Hakimi yana da goro yana da goro. Kan ki amma wannan hakimin kasan mu na. Hakimi yana da goro yana da goro. Kan ki amma wannan hakimin kasan mu na. Waje gaban gari. Mare hakimi.
ana biyayyar sa biyayya Allah ya sa a gama da duniya lafiya garkuwa dan garkuwa dole Allah ya kallaye mai mama da waki dole ne mu gode Allah ya yi barin wani gole ba komai ba to sarauta ga mutum mai hanya kuma arziki wa mutane kuma girman sarauta ga ta to sarauta ga mutum mai hanya arziki wa mutane yawa girman sarauta ga ta
Kabi mboga jumusa ebiko. Kabi jika sale ebiko. Kabi mboga jihazan ebiko. Jama. Wuri da wuri magari. Agaya maka gankwa. Ga jerman sarki mula alhaji muhammadu. Mamma jika sale. Mamma kabi suna arne. Kota ya isa jeki ya wuya. Amin.
Saboda
sanin wannan wanda za na rashi da cancin sa ya kamata a samu wani mukarrabin sa ya bada tarihin sa takaitaccen tarihi saboda jama'a su sani da take ka ji gaskiya kafin nan in gama mun kiran ayyuka alheri da yake gudanarwa a nan ciki da wajen kasar nan don yazo ya ci gaba da yi a wannan guri kuma haji mai kasar kula wanda ke gaba gare ka Dr. Nahiru Adamu Garkuwa shine na biyu daga cikin ƴaƴan Alhaji Adamu Garkuwa marigayi a nan Bununu da ke kasar ka na Buna district a karamar hukumar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi an haife shi ranar 26 ga watan 5,1962 ya fara makarantar primary a nan Bununu Central Primary School a shekara 1967 zuwa 1968 inda hidima na aiki ya sanya suka koma garin Toro da aiki tare da mahaifinsa a nan ma ya ci gaba da makarantar primary sa inda ya kammala a Genzo Central Primary School da ke Toro a shekara 1968 zuwa 1974 daga nan ya samu shaidar tafiya a makarantar secondary da ke garin Darazo inda a nan ma ya gama daga 1974 zuwa 1979 nan take ya samu kyakkyawan sakamako wanda ya ba shi dama tafiya Zaria inda ya karatu na shekara guda a School of Basic Studies da ke Ahmadu Bello a nan Zaria daga shekara 1979 zuwa 1979 daga nan ya tafi makarantar university ta Zaria wato jami'a ta Ahmadu Bello da ke Zaria inda ya karanta aikin likitanci a shekara 1980 zuwa 1985 inda a shekara 1985 nan ya zamanto cikakken likita wanda zai iya faida mutum kuma ya tinka shi ya samu lafiya zuwa iya shekarun da Allah ya masa. Sheka amana hakimu zanguna. Ya yi aiki tare da koyon aiki a wurare daban-daban da ƙara mara ƙara fahimtar aiki daban-daban. Ya halarci ya yi aiki a makarantar ya yi aiki a asibiti na ƙwararru da ke nan jihar Bauchi 1985 zuwa 1986 sannan ya tafi babban wato asibiti da ke garin Ugori da ke tsohuwar jihar Kwara wanda a yanzu Kogi State 1986 zuwa 1987 sannan ya sake dawowa gida Toro a General Hospital na Toro inda ya aiki a nan ma 1987 zuwa 1988 ya sake tafiya Darazo babban asibiti na Darazo inda a nan ma ya yi aiki a wannan wuri 1988 zuwa 1989 ya tafi jami'ar Maiduguri domin gudanar da aiki a wannan wuri ma 1989 zuwa 1991 daga nan ya samu damar tafiya a kasar waje wato a Germany wani university teaching hospital Essen da ke Germany inda a nan ma ya yi aiki a wannan wuri na tsawon 1991 da 1900 zuwa 1992 sannan ya sake dawowa jami'ar Maiduguri inda a nan ma ya yi aiki na 1992 zuwa 1995 baya ga haka ya sake komawa Germany 1995 zuwa 1997 inda daga nan ya tafi kasar Ingila inda har yanzu anan yake aiki a South Tyneside District Hospital South Leeds da ke UK a 1998 har yanzu yana wannan guri ne ya mai girma duniya kan ya samu ya kasa kamar kiyama yake jira wannan dana ka da zaka tashi a yau mutum ne wanda ka san shi bisa zamakurancin sa ka zabo shi domin ya taya ka kawo gudunmawa na ci gaba a wannan kasa idan ya samu hutu ba yake zauna ne haka kawai ba wai shi ya samu dama ya huta yakan zagaya asibitoci domin ya taimaka ma marasa karfi ya musu aiki kyauta haka zalika ya gina
masallace da dama a wannan yanki na kasa taka zan iya tunawa a Shatto Roma ya gina masallaci a Bodi ya gina masallaci a Komadaji ya gina masallaci a Burgama ya gina masallaci haka yake zalika ya gina rijiyoyin burtsatsai da kuma rijiyoyi na shan ruwa Allah zai je ya zo na ranba da girma haji mai kasar Bula wannan dana ka shine patron na Nigerian Muslim Forum which charitable organization based in UK haka zalika kuma kamar da na faɗa yana taimakawa ma asibitoci da marasa karfi da suke cikin al'umma musamman marayu da suka rasa iyayensu haka zalika har ila yau wannan dana ka shi member ne African Development Health Trust mai girma haji mai kasar Bula sannan kuma kafin na dashi a matsayin sa na garkuwa da za a yi a yau Hakimin Toro ya bashi sarauta na garkuwar to gashi kuma a yanzu za a dashi kuma garkuwar Bula shikenan wannan dana ka bisa tsari yana da aure da mata hudu barka da muna godiya Allah ya saka tare jama'a alhamdulillah kaman yadda muka gaya muku ba tare da bata lokaci ba mai girma sarkin Bola hakimin kasar Bola ya bada izini an nada garkuwan kasar Bola alhamdulillah yanzu abinda ya rage mana shine muna neman tsohon shugaban karamar hukuma Dr. Sa'idu Alimu muna godiya ma Allah subhanahu wata'ala da ya tara mu a wannan waje mai tarin albarka kuma mu kasance mun yi witnessing wannan rana da aka ba mu shi Dr. Dahiru garkuwa wannan mukami muna godiya wa shi hakimi da ya yi hangen nesa ya samo shi wannan dagare mu kane gare mu sarki gare mu da aka ba shi wannan mukami kuma kamar yadda aka gaya masa kamar yadda shi kuma ya sani wannan mukami ya wuce wai yana mutumin da zai ba wa sarki shawara kawai a wannan kasa ta Bula mukami ne wanda za a taimaka wa mutane a nan kasan da kuma wajen kasan
don a zamanin nan ba wai akan dubi kasa kawai ko jiha ko inda mutum ya fito ba, ko ina ana neman yadda za a ce naka yayi fice ko a garinka ko a jiharka ko a kasarka ko a duniya baki daya kamar yadda muke gani a wannan waje. Abin alfahari ne a ce yau danka ya hakimi yana aiki a wani waje ba ma a Bauchi ko a Abuja ko a wata kasa ba, a ko ina a duniya a ce naka ne yake wajen, wato ba karamin martabawa bane gare ka ga kasarka da jama'arka baki daya. Bayan godiya da muke yi wa shi sarki da kuma mutanen kasar nan gaba daya saboda wannan martaba da aka yi masa da aka yi mana baki daya, muna fata Allah ya taya shirko, Allah ubangiji ya sa wannan ya kasance alheri ga kasar Bula da kuma jihar Bauchi gaba daya da kuma Najeriya baki daya. Allah ya taya shirko. Bayan nan duk jama'a da suka zo nan muna musu fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya, amin, Allah ya tabbatar da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da aka saurara na ɗaya daga cikin tawagar da Bauchi kuwa wanda aka rada shi a daidai wannan lokaci, kuma ta rubuta ta lokaci ba zan kira ɗan majalisa mai wakiltar Joro a majalisar dokoki ta jihar Bauchi honorable Tukur Ibrahim kuma mai tsawon jirgin Oh,
ku zauna. Shawarwari mu cigaba. Allah ya ga. Kai
Allah ya sa jihar Bauchi ta ci gaba. Amin. Ba mu kadai ba har gwamna guna ba shi shawara. Wanda yake bukatar shawara ko baya bukatar ba shi. Dan kun zama wuki. Ai na ba kudi yanzu ba idan mutane shi ba ku da shi. Sheku uban talakawa. Wannan kenan. Na biyu sa shine Alhamdulillah. Wannan abu yana ƙara hada mana kan zukatan. Yanzu ba kasan kula ko lere ake magana ba. Yau haɗe hadda mutanen Toro. Aka bayar kiɗa sarkin bululu dama kiɗan su ne na jarawa. Ya kamata ya tashi taka. Duka buɗe ne kuma kanmu haɗe don Allah don Annabi babu bambance-bambancen. Wani shugaba na gari, wanda ka san wani shugaba na gari. Wasu wurare ya ga mai horo a bi Allah. Kuma mu tana kawo kabila ce na wani abu bakwai. Wallahi to sha Allah. Sai mu hada kanmu kuma Allah ce da mazama. Allah ya kawo gani kamar in ka je shiga Toro babu alamar cewa akwai babban gari a wuri. Amin azza. Ku zo ku hada kanmu kuma gashi nan akwai dai bypass. Amma muna so wata da a ce amana tituna a cikin gari. Kamar yadda aka faɗa a cikin tarihin kai garkuwa shine kana kokari wurin ciyar da al'umma gaba kuma roƙon kuma maka ciyar da mu gaba Allah ya dace ko sun nan daga tona ko a maganar gaskiya tona maka ko ka jawo su kan bone ko kan maka bone da suke yi kuma ka kawo mana sunan da Toro Allah ya dace ire gine da kai na masallaci mu maka kawo mana sunan Allah ya dace har ma makara Allah ya dace kuna buƙatar islami na karatu addinai a taimaka mana da su Allah ya dace bawarin din su da malamai Allah ya dace yaran musu ci gaba amin dubu jiran da yawa a takaice kai rike mutane daga nesa suke she ka amana da musu fatan alkhairi amin kowa Allah ya kawo su gida lafiya amin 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 mai ga garbu ne da kewai ya kamata ka gane cewa dai kana da jama'a ko suna kai she ka hakki na tabbata masu son zuwa daga Toro suna tewa Allah ya kawo su ba she ka da isa musu da sako taro ne an zo an yi shi ba a son mu muka tashi ba amin dubu jiran da yawa kowa na farin ciki na annashuwa amin amana mun gode mun gode mun gode amin kauran gaba sai ka dalke amin gode kan nan mai gode kai mun ga gana ne sai ka shiga da sai ka ana da kai sai an tantance duk nan kyamarorin nan nan kai dade dawa to to shige amin da Wuri gudagata duku Go!
Thank you.
Why?